Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barka da sake saduwa da ku jama'a a cikin wannan gidan TV mai albarka mai suna Sock City TV. Ni ne mai gabatarwa Kasimu Umar Jabo. Idan baka taba yi mana subscribe ba a wannan channel to ka taimaka ka danna mana subscribe. Idan kuma ka taba yi babu komi sai ka ainihin like kuma ka yi sharing domin wannan yana karfafa mana gwiwa. Ka danna alamar ƙararrawa domin idan mun saka sabon darasi sai ya ainihin zo maka cikin sauki. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. So if you could remember, in our last meeting we have discussed what abstract noun is all about. Our today new topic is what we call concrete noun, which is opposite of that abstract noun. It is very simple for you to understand what concrete noun is all about when you understand what abstract noun is all about, because they are opposite of each other. I hope you understand. So when we say what is concrete noun simply means a noun that represents something that can be seen, touched, tasted, or smelled. Whatever that you can see, whatever that you can touch, whatever that you can see and smell, whatever that you can see and heard. I hope you understand. All what the things that I have mentioned here is what are under what we call concrete noun. In the other words, concrete noun are nouns that are only nouns that you can perceive with at least one of your senses. I hope you understand this. So in this case, you will definitely understand that the abstract noun simply means something that are unable to see, but the concrete noun simply means something that we are able to see and touch. I hope you understand this. Whatever that your eyes can see and your hands can touch is what we call concrete noun. I hope you understand this. Whatever that you see. So the example of that concrete noun, as we given the example of abstract noun, is something that we are unable to see. So this example of that concrete noun are able to see. I hope you understand this. You can see it, you can touch it, you can smell it and see it, you can hold it and see it. I hope you understand this. So this is what we call concrete noun. The example of that concrete noun. Now you can touch your clothes. Your clothes is concrete. It's concrete now, since you can see them with your eyes and touch them with your hands. I hope you understand this. And also like a car. When we say car, you can see a car, you can touch a car. So car is under what we call concrete noun. Another example, when we say the phone that we use in order to call friends and the family are also concrete noun, because we can see it and also we can touch them. Like house. House is a concrete. We can see it and also we can touch it. So whatever you can see with your eyes and touch with your hand is what we call concrete noun. So in a simple definition of concrete noun is concrete noun are names that we can see and touch. This is what concrete noun is all about. So kamar yadda ainihin muka yi bayani da ainihin harshen turanci, abinda ake ce ma ainihin concrete noun a harshen Hausa shine sunaye ganau, sunayen abubuwan da ake gani. Duk wani abu wanda ake iya ganin shi to yana karkashin abinda ake ce ma sunaye ganau, wato abinda ake ce ma abstract noun a cikin harshen turanci. To menene ma'anar sunaye ganau? Sunaye ganau wasu sunaye ne da ake kira waɗanda ake gani kuma ake iya taɓa su. Wannan shine ma'anar ainihin abstract noun a cikin harshen Hausa. To ina misalin abubuwan, duk wani abu da ka sani zaka iya ka ganshi kuma zaka iya ka taɓa shi, kana iya ka ji warin shi ka taɓa shi, kana iya ka ji shi ta kunnenka kuma ka gane shi ka iya taɓa shi. To duk ire-iren waɗannan abubuwan to suna a ƙarƙashin abin da ake ce ma sunaye ganau. Ina fatar kun fahimce ni. Suna ƙarƙashin abin da ake ce ma sunaye ganau, kamar ni gida, mota, tufafin da muke sawa, dukkan su muna ganin su kuma muna iya taba su. Gida kana iya taba gida, kana iya taba mota, duk waya hannu duk muna iya mu taba su. Duk wani abu, kujera ce, littafi ne, biro ne,
a tebur ne, duk wani abu wanda za ka iya ka taba shi kuma ka gane shi, to irin wannan nau'in abin ana ce da shi sunaye ganau. Kamar yadda mun kai bayani na gaba, sunaye ki ganau, to wannan su ne sunaye ganau, domin su ana iya ganin su, ana iya taba su. Insha Allah anan za mu tsaya cikin darasin mu, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu, Allah ya saki sada mu da alkhairi. Nagode.